nafilan da ake yi a cikin daren ɗaya ga watan Ramadan. Masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da shigowar wannan wata mai girma, watan rahama, watan jinƙai, watan da Allah ke yanta bayi masu ɗimbin yawa a cikin watan. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda Allah zai yanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren ɗaya ga watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala zai yanta jikinka daga shiga wuta, ba ka ba shiga gidan wuta, in ji manzan Allah. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kuma abin da ka roƙa na bukatunka a cikin wannan daren, Allah zai biya maka bukatunka albarkacin annabi Muhammadu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka, zai yaye ya kankare maka dukkanin zunubanka, in ji annabi Muhammadu. Wannan ana yin sallan nafila ne raka'a 10, sallama 5. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa 1, sai ka biya inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshen ta kafa 2, qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe kafa 2, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ita ma kafa 2. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya hayyu ya hayyu ya hayyu kafa 100 daidai. In kai wannan sallan, Allah zai baka wancan ni'imomi. Allah ka bamu dan annabi Muhammadu. A kuma ci gaba da shiyarin, a rika bibiyan mu, insha Allahu za mu dinga kawo muku wa'innan sallolin tun daga 1 ga wata har zuwa 30 ga wata, daga Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi Muhammadu, Allah ka dafa mana, ka inganta mu da lafiyan da za mu bauta ma